SOT from HowSotOp.com. This is Nomis G, Coachy Ambassador. Yeah. Kakakai, hey. Coach, eh? Kuna inana je secondary chirano ichoma ke to hoseland e irano naga mo secondary na ta wakano na serce chame a cikin gabin Kano idan na sama ilimin da zan farfado shi yasa na dauki hoseland a fan.